in dai ka sa babanka kuka ko ka sa babanka kuka ko ka bakantawa babanka da babanka rai wallahi ba ka gama da duniya lafiya ba. kun gama wani waliyi ne fa yake sallah, babarsa ta zo ta ce masa assalamu alaikum jiraiju, sai ya ki amsawa wai dan yana sallah. kuma a shari'ar su idan kana sallan nafila babarka ta kira ka ka amsa ka ce baba ina zuwa sallah nake, to ka ci gaba da sallah bata ɓaci ba. amma sai ya ki amsawa baba ya ce Allahumma ummi wa salati, Allah ga baba ga sallah, sai ci gaba da sallarsa. uwar ta zauna bai yanke sallah ba, ta tafi ta sake dawowa ta tarar yana sallah. ba fa daba yake ba, ba fa fada yake ba, jagaliya yake ba kalara yake ba, sallah fa yake yi. da baba ya bata haushi tunda ya ki saurara ta ya ci gaba da sallah, sai ta ce Allah ka hada shi da sharrin karuwai, sai tafiyarta. yana nan yana ta ibada sai ya shahara duk gari ana labarinsa, kai wani akwai ibada, wani akwai tsoron Allah, wani akwai sallah. to ta karuwa ta ce zan gama muku da shi kuwa. kyakkyawa ce dama ana ba da misalin kyanta. sai ta taho ta zo ta same shi, ta ci kwalliya, ta ci ado, ta fito da tsiraicinta. to ta same shi yana bauta, ta ja hankalinsa ya ki saurararta. sai ta tafi ta nemi wani mai kiwo suka yi zina. mai kiwon sai ya mata ciki, da ya mata ciki ta haihu, sai ta ɗauki jaririn ta shiga gari ta ce jama'a mutumin nan mai ibada mai suna Jiraiju shi ya min ciki na haihu kuma babu aure. sai jama'a suka ɗebo makamai, ce a ana ganin sa na kirki ashe mutumin banza ne. aka ɗebo sanduna da gorauri, aka zo aka fara karya rumfar tukunna, aka wuntsargalo shi ƙasa. ya ce me ya faru? aka ce baka ma sa abin da ya faru ba, ashe kana bauta, ashe mu muna girmama ka, ashe ya'yan mutane kake wa ciki. aka dinga dukansa, bai san hawa bai san sauka ba saboda alhakin uwa. ice me nayi? sai bayan an mutule shi sosai sannan aka gaya masa abin da ya ce a kawo yaron. aka kawo yaro, ya yi sallah raka'a biyu, ya zunguri cikin yaron, ya ce yaro waye babanka? sai jaririn ya yi magana don Allah ya kare shi. jariri ya ce ubana yana kiwo a daji. sai jama'a suka ce ashe waliyin Allah ne, ka me ya faruwa? sai ya ce daga nan na gano cewa abin da ya sa Allah ya ɗora min wannan bala'i saboda babata ta kira ni ban amsa ba. babaka tana neman ka ɗebo mata ruwa, ko ka kai mata abin nan niƙa, ko ka yi mata shara, ko ka yi mata wanki, ko ka yi kaza, ka ƙi, ka tafi aikin banza. saboda haka alhakinta